ciki abubuwa ne wanda ke insha Allah za mu fara da cikin su musamman tashi na da muke samu jiba alhamdulillah muna samu sauki a cikin irin halin da musamman muka kasance a ciki a shekarun baya in Allah ya kai mu wanda lokacin da za a fito kewayawa muna fata mu yi campaign a cikin lami lafiya kuma a yi zaɓe lami lafiya neman taɓa sarki gwamnati mai ci yanzu a jihar nan da kuma gwamnatin tarayya gwamnatoci ne wanda ke ƙarƙashin tutar jam'iyyarmu ta APC hakkin ɗan ƙasa ne mu yi duk abin da ya dace mu kare su mu kuma kyautata musu rayuwarsu insha Allah a kan wannan muka kinu kuma in Allah ya yarda kuma a kai za mu tsaya sai dai mu kuma ƙara wato tabbatar cewa mun kare rayuwar 'yan Najeriya da dukiyarsu da ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa sarki lafiya ya ƙara masa imani ya ƙara fikiri assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kai sai ka sadauna bade that was a remark